sababbi. Aure kake da burin yi, in kai kana da burin samun ta. Sannan idan ka same shi, dolan ka ne ka raine shi ta. Tarbiyya za ka bashi, makaranta za ka sashi, mai kyau ba yawon kulanci ba. Tarbiyya za ka bashi, makaranta za ka sashi, mai kyau ba yawon kulanci ba. Islamiyya da boko fahimce ni I'm serious, ku gani ku kalle ni I'm genius. Bayani ne da ni guda ga daguji akan almajirai na cikin gari babu riba. Kai yaro bara dama iyaye za su hakura, wannan halayyar dai hakura, wannan ɗabi'ar dai hakura. Gwamnati na kyamatar su, mutanen gari na kwazarar su, cikin makaranta na dukan su. Laifin iyaye